Ko kun san da cewa Rahama Sadau ta taɓa fitowa idon duniya ta furta cewa ba ta da saurayi ko guda ɗaya a Kannywood. Jarumin da na fi son aiki da shi ko jarumin da na fi so? Kamar yadda dai kuka sani cewa Rahama Sadau fitacciyar jaruma ce a Kannywood, haifaffiyar Kaduna kuma mace ta farko da ta fara yin wasan kwaikwayon Indiya a kaf faɗin Arewa. Ta fara yin fim ɗinta ne a Kannywood a shekarar 2013 da fim ɗinta mai suna Ga Duhu Ga Haske, sai kuma ta samu karɓuwa ta ci gaba da fitowa a manyan fina-finan Kannywood tare da manyan taurari irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Nafisa Abdullahi, Jamila na Gudu, General B.M.B. Bello, Sadiq Sani Sadiq, Zahraddin Sani da kuma sauransu a duk wannan shekara. A shekarar 2018 sai ta samu gayyata ta fara fitowa a fina-finan kudu wanda ta fara da shirin The Accidental Spy. Daga nan ta garzaya ta fito a fina-finai irin su MTV Shuka, Rariya, Sons of the Caliphate, Mati Azazzau, Kuda Hafiz na biyu da sauransu. Ko ashe tambayan bata kare ba. A shekarar 2020, Rahama Sadau ta fito idon duniya ta yi furucin da ya girgiza kowa baki daya. A hira da take yi tana kokarin amsa tambayoyin mutane, ta yi irarin cewa ba taɓa yin saurayi a Kannywood ba ko guda ɗaya, sai dai abokin aiki wato Sari Sani. Ba masu soyayya. Da ni da sarki ba masu. Amma da tura ta kai ta bango sai ta bayyana cewa tana da saurayi amma bai zama wajibi ta gaya wa duniya waye shi ba. Wannan personal rayuwa ta ce, kuma ba na ɗauko personal rayuwa in buga shi a media kowa ya gani. Kuna ganin saurayin Rahama Sadau ɓoyayyen mutum ne? Wa kuke tunanin shi ne saurayin nata na asali idan ba ɓoyayye ba ne? Ma haɗa kwamen so shi. Let's get in touch. One life, one heart.